Aha, dama an ce komai lokaci ne, kowa ya yi haƙuri bai ci ribarsa ba, to kaɗan ya yi ya daɗe yana saisaita mana zukatanmu da irin rubdugun damun dama shirin kalamai masu sanya mu sinkin a cikin waƙoƙinsa, amma kuma ya ƙi nuna mana fuskarsa kamar yadda sauran mawaƙa suka saba yi ta hanyar sakin bidiyo album. Shin wane ne wannan mawaƙi? Kamilu Koko, ka ji almajirin mawaƙa na garin Guru. Fasihin mawaƙi ne da ke yin gudun biri gami da fyaɗar 'ya'yan kaɗanya ga kalaman Hausa a cikin waƙoƙinsa. A wannan karan ya zunguro sama da kara domin ko ya nufi majalisar dokoki ta tarayya, majalisa ta tara, ƙarƙashin jagorancin shugabanta gogaggen ɗan siyasa abin alfaharinmu, Senate President Ahmad Lawal. Kaji shugaban majalisar dattawa, sanatan sanatoci wanda ya dage domin ganin Baba Buhari ya tsamo wa arewa kitse daga wuta. Shi ke nan an gauraya ga sanatan sanatoci Distinguished Ahmad Lawal ga kuma Kamilu Koko. Ya zuwa yanzu hotunan yadda ake ɗaukan waɗannan waƙoƙi ya cika kafafen sada zumunta na social media. Saura da me a ci gaba da bibiyan mu domin ganin waɗannan waƙoƙi nan ba da jimawa ba. Ibrahim Muhammad Lawal wanda aka fi sani da Baba shi ya ɗauki nauyin kawo muku. Tahir ya shirya. Rabi'u Kadawa ya gabatar muku da talla. Ali Gumzak ya ba da umarni. Ubangiji ka ji kaina tun ban zo mutuwa ba. Shugaban sanatoci yan abatin aiki ne ko a halin kyauta wasu ba su kai Ahmad. Ko me kaga ka samu Allah ya miƙa ma. Sanata na Ahmad, Lawal ka burge mu. Kana in ka nema ka rasa shi ya hana ma. Ba shakka malam shine. Lawal ka burge mu. Jalla ta'ala ƙarshen mulki mun gode ma.